ka sani amma ruɗin ta ba za ya bar ni sakba idan haro ce ba gaskiya ba zan iya baka bashi saboda kai bashin siga da wanda baka biya ba. Na sani amma don Allah ka yi haƙuri zuwa gobe in Allah da zan haɗa ma kawo ma. Zuwa gobe? Ka tabbata? Insha Allah. Yawwa, idan cika alkawari. Gaskiya na gode. Ka gode wa Allah. In Allah da zan cika ma alƙawari gobe zan kawo ma insha Allah.